Sankan dala masoyi sanka lele. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko dai baya. To ya kake dan fulani ya labari, sai kai dan fulani na Kande kuma na Hajiya Jamila. To ya labarin kai mata kudin ankon ne? Kudin anko dai a rado an samu, amma he da na faki baffa ya gama shiga daki shine na saci shaniya ɗaya na biyu. Mu dai ina ruwan mutum da riga da an siyar da saniyar, ai ba zai ma san kai ka dauka ba. Kawai yanzu abin da zai faru mu kai mata kudin, zama tafi son ka dan fulani. Kuma fa a rado gaskiya ka faɗa, ka biyo ta kaina yanzu zan shirya. To shikenan jan guda na ni ma bari na shirya. Allah ka sa tana nan kar ta shanya mu a waje a banza a wofi. Amin summa amin, Jamila kan tana da sabga wallahi. Kai shiru a radu ga ta nan. Salamu alaikum, yau kuma da waye ka zo mana ya saurayi na jan gudu. Haba Jamila, ni din ne baki shede ni ba ilin. A radu shine aboki na Ili da nake faɗa miki. Barkan ka dai Malam Iliya, kake a gida ya aiki, jan gudu ka taho min da kuɗin ankon ne? A radun Allah baki san jagwal ɗin da na yi na samu wannan kuɗin ba. Shana wuyan baffa na je ni na tattare na su siyar da su a radun Allah ne na kawo miki kuɗin nan. To yanzu ina kuɗin ne kake ta yin masifa jan gudu. Jamila me kike ci na baka na zuba ga kuɗaɗen dun naki ne. Har da wahala haka duka nawa ne? A radu duka naki. To na gode, ka kula min da kanka. To shikenan ki kula min da kanki masoyiyata.